Assalamu alaikum, barka da shigowa cikin wannan bidiyon. Wannan bidiyon zamu bayani ne akan yadda zaka sawa Facebook naka VIP profile. Kamar yadda kuka gani zai koma abun VIP, za ku ga irin abubuwa kamar Allah da akan sa muka muku bidiyo. Idan yau ne farkon zuwan ka channel namu, muna farma ka danna mana subscribe, sannan kuma ka danna mana alaman ƙarawa. In ka son dai ka sawa Facebook naka koma Facebook account naka koma kamar VIP profile, wato hanka kenan. Abu na farko zaka buɗe datan wayanka. A cikin kamar yadda na buɗe datan wayana, zaka shiga application naka na Facebook. Bayan Facebook naka ya buɗe ma kamar haka yadda kuke gani, zaka taɓa filin layuka guda uku da kuke gani a sama da ɗan ɗigon ja kai ɗin nan. In ka taɓa shi zaka shiga wato ainihin kan profile naka. Idan ka janyo saman nan, gashi nan akwai daga a rubuta post and about, ga photos, sai ka taɓa nan about ɗin nan, ka ja ƙasa, gashi nan anan ka ja ƙasa za ka kalla details, shiga nan ko school nan ko workplace ɗin nan. A cikin mai dogon ya kawo mu filin da za ku nemi asalin inda kuke aiki, workplace na inda ma'aikatar ku kenan. Za ka shiga filin searching, sai ka yi searching na Facebook wannan profile VIP. Gashi nan kamar da gani profile VIP, sai ku searching. Gashi nan kamar da gani ya nuna muku su kala kala, sai ka zaɓi duk wanda ya ma. Ga sunan 2016 loading always, why original account, ga sunan dai da dama dai. Zaka shiga ɗaya kamar haka, sai ka danna save kawai. Gashi nan kuma da gani yana search, yana shiga. Gashi nan ya kawo mana fiska, ya nuna mana shiya, ya nuna mana cancel, wato aro waje cancel a saman nan. In har kana son abun din yayi kaman posting VIP da ka saka nan yayi kaman posting, shi zaka danna shiya. In kuma baka so sai ka danna cancel. Ina taba cancel ne. Gashi nan kamar da gani yanzu ya ci ga wannan abun. Kun ja sama ya kalla profile la, ya nuna work at loba at waye kaza kaza. Gashi nan dai in bidiyon na bude ka danna mana subscribe, sannan kuma ka danna mana ƙara.